baby, calm down, calm down, calm down, babe. May I explain everything for you? Calm down. You know I love you now. I should calm down. Who is she? Who? She. Okay, she. Now the operation, ba. Decoration. Mm-hmm. White and black. Drama, chama mana takake yin bana nan. Ka hana ni kula kowa sai kai kuwa? Shine zaka zo kana cin amana ta. Baby. Kin san ke kadai nake so. Wannan ne decoration ce white and black. Me kake kallon ido na kana ga ya mun decoration? Wane irin decoration ne zata yi maka shi tana cikin bedsheet kan katifarka? Sorry baby. You know ina son a hada curtain din da bedsheet ya zama white and black. That's it. Am I a fool? No. No. You're cute. I'm cute. Yeah. To hell with you. Thank you, dear. Bitch. What are you doing here? Keep your mouth shut. Don't you have anything to say? What are you doing here? I'm talking to you. Fuck me. Eh? You can. Babe, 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 garin nan ma idan na kare ganin ki ba wai di sai riya zaki ga garo mo we go here and again leave this side all your things leave this side I beg Emeka Emeka komai in kai za ai ma haka nan take rayuwa duk abinda ka shoka dan uwa shine ke girbuwa abinda kai wa yar wani to kar kai manto wata ran inna ka kaiwa to kar kai damuwa tafiya kawai sai mota ta bige ni wanda ya bige ni da mota ba kowa bane face oga blues daga nan ya kai ni asibiti ya tafi da ni muka ci gaba da rayuwa tare wannan shine silar shigowa ta wannan harka
To amma ya magana da iyayenki? Kin sake komawa garin ku? Duk wani abu da zan faɗa muku akan iyayena ƙarya zan yi muku. Domin ban sani ba suna raye ko kuma sun mace. Tun daga ranar da na tattara na bar garin muka dawo nan muke rayuwa da Bulus. Ban sake bibiyar labarinsu ba. Me yasa? Saboda na san halin mahaifina. A lokacin da na koma na faɗa masa cewar an kore ni daga makaranta. Wallahi na san kashe ni zai yi. Shi yasa kawai na zaɓi na yi rayuwata ni ɗaya ba tare da dangi ko ɗaya ba har abada. Wani mataki kika ɗauka akan saurayinki? Din irin wannan cin amanar bai kamata a bar shi haka ba. Na samu labarin cewar ya samu manyan kuɗaɗe. Tun daga ranar na fara bibiyar rayuwarsa. Duk inda ya saka kafarsa ina bibiyar rayuwar shi. Amma bai sani ba. Duk wata hanya da zan bi domin na ga na kai shi ƙasa sai na bi ta. I swear. Za ki samu goyon bayan mu dukkan mu nan insha Allah. Joy. Ya kamata ki sani an injury to one is an injury to all. Yeah. So you're not alone in this. Dukkan mu muna tare da ki. Za mu mara miki baya har sai mun walakanta shi to the extreme. Kina ji? Ina so ku sani dukkanin wanda ya san zai mara min baya a wannan abun ya daga hannunsa na gani. Chisco, you're the next person. Sunan mahaifina Alhaji Kabiru. Mahaifina attajiri ne kuma ni kaɗai ya mallaka a duniya. Ya shagwaɓa ni saboda suna da ƙauna da yake, amma hakan bai hana ni karatu ba. Na yi karatu a UK, sannan na yi course ɗin CISCO, shi ne ake kirana da Chisco. Na samu damar dawowa ƙasa ta Najeriya, amma kash, rayuwata ta fara samun matsala ne tun daga. Mahaifina ya shirya za su tafi Abuja har tsawon na sati biyu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya? Ha, Garba? Ya, ba da kun shirya ba. Wallahi ga mun shirya. Ka san hanyar Abuja ce yanzu sai a hankali. To dole mutum ya san mako. Wallahi ajiya na wuni. Ina gajiya. Gaskiya ya hanya Abuja nan. Akwai matsala kam gaskiya. Ya banga ɗana Abba ba. Abba ka san shi da shiririta. Yana nan ciki. Wai shi ba zai bi mu ba saboda ba su zai ɗin abokinsa da za a yi gobe. Saboda haka ya ce shi daga baya ya biyo mu. Kai Abba. Wai shi sai ya zo da ma ya yi bikin birthday ɗin aboki. Yi mana. Gaskiya Abba ɗan gatan yayi ne. To ai ka yi gado duk wannan shiriritar. Ai kaiwa mahaifinmu. Duk hajiyarmu duk sai da ta ga wannan shiririta a gurinka. Ko ba haka ba ne? Sai dai ku tsakaninka kai da Abba kuna da son karatu kuma kuna da riƙe karatu saboda haka kuna da ilimi. Ai karatu shi ne, dai kawai dai ya yanzu da za ka tafi nan kuma. Ba sai ka faɗa ba. Na san a tatsuniyar kitso in gizo ai ba ta wuce ƙauke ko? Saboda haka zan turo maka tunda ina da lamba account ɗinka ko? Allah ya sa ka da alkariya. Ajiya mun godiya. Abba na. Daddy again. Abba na. Ai ina ciki, ina ta so in fito. Kuma gaba ɗaya na kasa. Kayayyakin wannan birthday ɗin na abokina nake ta haɗawa. So nake in mai bazata. So nake in mai abin da shi kansa ya san cewa ni amininsa ne na gari. In haɗa mai bedu casu kenan.
tida yanda za zo a dinga bai riga bestin bai riga cikan cikan kanci fafu ha India kuka kuma kuma ha ba India bane irin wakokin Jamaica ne yaman go jamanka yaman gala tu fema ai kas abba ka sangarta shi wallahi a ba sangarti ai abba abba duk abin da yi daidai ne gaskiya gaike abba yan kwanakin nan zan yi misin nan gaskiya daddy ko ina ganin daga tafiyan nan za a yi sai zuwa jibi sai mu tafi tare eh na san tunanin ka kenan to ai kai tafiya mota ba ta ka bace a ba tawo bace gaskiya kuma yayi kaga da sai abba ga ticket na jirgi kawai sai ku bi ta sama kawai na garba ai kai ka san ni na fi son tafiya a mota saboda ko ba komai zan ga yan kauyuka a hanya wanda ko suna buƙatar taimako ko suna buƙatar masallaci ko abinci ko makarantar islamiya sai a taimaka musu ko ba ka ba gaskiya ne a sarki yayi mai halin yan aljanna Allah ya saka garwa to ga dan kanan amana kafin mu dawo habayaya wacce amana kuma sai ka jaddada mu ai abba ai kamar da yake a gurina ni da ba dan ma dai na san ba zai yadda ba abba ai da daukar sa zan mu koma cin gidana ma ina dinki shigar sa da fitar sa ina gani uncle ni dan ka ne gaskiya ne garwa Allah ya baka hakuri dan ka ne ni ma na da danka ne ya kunan dani wani koya maganar aiki na da zaka samu min ne ah abba kwanta da hankalinka dama ina shirin sai mun dawo daga Abuja muna dawowa zan surprise ɗinka aiki zaka yi shi har ka ba wasu aiki ma yes abun da nake so inji kenan Eh? Me abun da nake so me take nufi ne yes confidence kenan dan agaji ya ga jallab ya ce Allah Alhaji gara ka tashi matafi dan in muka bi na wannan sai bata mana lokaci abba na kenan ai driver nake jiran ga ya dawo da kai kayan sai mu tafi ai ya shirya komai ku kawai yake jira ya shirya komai mu tafi dai kin ba kana nan ba ku ina jin dadi wallahi ina yi sun nan ku gaskiya dadi mu je ina ta kira ba ta shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi kun kulgalbar lafiya alhaji me ya faru da alhaji hajiya sun yi accident Sina ina yanzu Sina ina Allah ya musu rasu dare ba da kawai ya rage shi ma yana halin rai kuma mutu kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi tun daga rasuwar mahaifina komai ya cabe gaba daya tun daga nan kanin mahaifina garba ya dawo gidan ya tare shi da iyalinsa tun daga ranar
na fuskanci matsala ashe uncle dina fuska bi yake min ba soyayyar gaskiya yake min ba ban fahimci ainihin tafiyar ba sai da tafiya tai tafiya kin ga wannan certificate of learning wancan filin da nake gaya miki duka takardun is intact sannun ku hajiya anti ya gida ya jama'a baki san ina ciki ko ina duka ba dai ciki na ya wada yunwa nake ji nace bari zan karba abinci na a wurinki bai warka ce ko ka aje ta a gidan nan dan ta dafa maka abinci ne kai barka ji abba kaga wannan file din file ne da na tattara duk wata hujja ta tara nan ta zuwa kotu domin karbar dukiyata a hannun mahaifinka ko da yake lawyer babanka zai maka jawabi yadda abin ya kasance domin dukiyar nan ba dukiyar mahaifinka bace ta wace in ma yana da wani abu a ciki dan kadan ne ba shi da yawa kafi kowa sani lokacin da mahaifina ya rasu ina yaro wannan ne yasa mahaifiyata ta dauki dukiyata ta danka a hannun mahaifinka kai kanka ka san cewa dani da mahaifinka ba mu hada uba ba kowa uban shi daban uwa kadai muka hada ka tiranin wannan abin daddy abba niko ina so maka wata tambaya na'am a ce irin tambaya ce wai dan Allah dukiyarka da ka tara shin ta kace kai kadai ko kuma akwai ta ƴan uwanka a ciki abba kenan me yasa kai mun wannan tambayar a'a ba komai kai dai tambayar ce dai naji ta hado min shi sanin tambayar kuma kana so a baka ansa To wannan dukiya tawa ta wace ni kadai ni kadai na tara ta amma ga ma asalin ta akwai uwan babana tun ina dan shekara 5 yake ja na muna zuwa kasuwa haka muna yi yana koya mu har ya fahimci na sana fahimci abinda ake yi a kasuwar ya yayi ni daga ina kasuwancin nan kuma akwai buƙatar ilimi a cikin kasuwancin na koma makaranta ina makaranta ina kasuwa a Allah ya taimake ni na gama na fahimci harkokin namu har yanzu a ƙauyance muke tafiyar da su akwai na zamani so nan karatu sai taimaka mu saboda haka na samu falala wajen harkar kasuwancin na saboda na hada shi da zamani wannan gaskiya ne to ubangiji Allah ya kara daukaka amin Allah ya kara daukaka kuma ubangiji Allah ya saka faka kai tayin gaba kafi kowa a duniyar nan ni ba kai ma Allah maka fatan ka zauna kai karatu saboda duk abin da zaka yi a duniyar nan in baka samu ilimin sa ba to ba za ka yi mai kyau ba gaskiya ne suna maka addu'a gaskiya ne yawa a zauna a yi karatu ai ni ma irin jinin ka ne saboda jinin ka yana da ƙarfi kuma haka ake son mutum ma ya zama alhamdulillah to amma uncle Garba kai da Allah dakata amma uncle Garba daji na fa ya taba fada min cewa ya fada maka mai ya fada maka
kai ni fa ba ni da wata magana da kai magana ce ta kotu ba ina nufin ni zan zalunce ka ba kotu ce za ta yanke hukunci wane ne yake da haƙi a ba shi haƙin sa shikenan kawai ni ban ce zan zalunce ka ba amma kotu ita za ta decide duk ban sani ba ashe sun hada kai shi da wani lauyan mahaifina sun je sun yi takardu na ƙarya aka gabatar a gaban kotu bani da wani ƙarfi sai na Allah domin duk abokan dadina kowa yayi tafiyar sa babu wanda ya sake waiwayata duk wanda naje kai makara wurin sa ganin sa ma aiki yake zaman mu a ƙarshe a ce za a neme ni kuma bazan sake jin duriyar sa ba baka da matsala baka da matsala za a tura maka kudin to nagode zan tafi amma zan gargade ka da ka ji tsoron Allah domin ubangiji ya haramta zalunci akan kansa sannan ya haramta ga al'umma sannan ya jajjada akan mu Jibara ba mu kullum motarka saboda ba taka bacci ta wuce kai zo wannan zazzake wanda kake yi akan dukiya kana tunanin cewa tarin dukiya shine arziki to ba shi bane arziki ka yaudar kanka wadatar zuci shine babban arziki ga mu kullun mota kuma na tabbata ubangiji ba zai taba bari in mulakanta ba saboda na zauna da iyayena lafiya kuma na imanin yadda mahaifina yake da karfin jini na arziki ni ma Allah zai mun zan mallaki dubin shi gashi kuma na tsantsa ka hada ka tabo da shi maybe zai kara maka arziki da karfin jinin da kake magana get out cuta ke sa ai zalunci karfe ido ka manta da kusanci rana ta karshe ba wani sassauci daga nan nayi fushin zuciya ban sake bi ta kanshi ba na bar gidan nan na tafi ɗakin abokina na ci gaba da kwana daga nan abin da zan ci ma duk ya gagare ni na nemi kudin mota da kyar na tafi Lagos ina zuwa sai na haɗu da abokai suka canja min rayuwata daga nan Allah ya sa na haɗu da Oga Bulus kai to amma duk wannan rashin kyautar da aka yi maka ina dangin mahaifiyarka ko na mahaifinka babu wanda ya sa baki da irin mana rayuwar da muke a duniya ta cin amana da san zuciya hakika muna cikin wani irin zamani wanda yake da san zuciya a fili a cikin dangin mahaifina mahaifina ne kawai Allah mai dimbin dukiya shi sa garba ya bi dangin mahaifina duk ya siye su da kuɗi wanda din na kaiwa kuka baya saurara ta dangin mahaifiyata suna cin a wani ƙauye kuma su kansu ta kansu suke saboda nema su ma suke a taimake su shi yasa ma ban bi su da magana ba saboda ba su da wayewa ma da za su bi min haƙina kai amma dai rayuwar nan da mamaki to wai kayan Cisco duk wayannan abokanan babanka masu kudin nan masu waye a rasa wanda zai nema maka aiki gashi kana da kokwarluwa ga takardun nan na karatu kai ka gama abokan dadina tun lokacin da aka share makoki babu wanda ya sake bi ta kaina balle san halin da muke ciki kuma suna jin haushin mahaifina saboda mahaifina mai gaskiya ne ya ki binta tasu balle a hada kai ayi cuta a harkar kasuwanci wannan abin shine ya shafe ni shi sa duk suka ki sauraro na Cisco ina shi marigayin garba kar ku yi mamaki na ce marigayi
saboda mun riga mun yi jana'izan sa yanzu a nan gurin. Amma mutuwa a hannun Allah take. Lokacin ne bai yi ba, Allah ne san lokacin. Eh, yana rai. Good. To ya batun fansa kuma, as no crime will go unpunished. Ni kaina da hakan nake kwana kuma da hakan nake tashi. Wallahi, wallahi sai na talauta shi, sai ya ji a ransa duk duniya. Babu wani talaka sama da shi. Ba sai ka dauki fansa ba. Sai mun dauki fansa. Because we are one unit. Injury to one is injury to all. To ka sani dukkan muna tare da kai in this struggle. Ba za mu bari ba har sai mun tabbatar cewa mun gaggauta hada appointment din shi da mahaliccin shi. Are you happy? Yes. Yes. And guys, from now henceforth, I want you to take note. Garba ya shiga cikin target din. In fact, he is our next target. An gane? Good. Rookie, you are the next person. Lucky bamu labarin ki. Na taso a cikin ƙauyenmu wanda muke da ƙarancin ilimi na karatun boko. Kanin mahaifina kawo Usman shi ne ya samu damar shiga birni ya yi karatu. Hakan ya sa ya dage ni ma sai na yi karatu. Shi ne ya saka ni a primary wanda da ƙyar mahaifina ya yarda. A nan na samu background mai kyau na karatun boko saboda kawo na gifted ne. Kina ji ko? Ga A, B, C, D, E, F, G, to. To yanzu zaki da kanki mu gani? A, B, C, D, E, F, G. No. To yanzu abin da zan yi, zan bar shi haka. Idan kika riki ne so gobe sai a kara miki ingo. Kin ga dai nayi shi kamar dan ma na san kina da gona ko? To shi sa. Ta faka kanki mana. Ke rike ya. Me yake anan? Ta ke ke ko? Kai shi kike da kin tulin ki tafi ruwa. Duk da haka baya fishi da ni. Duk sanda ya samu dama yana koya mu. Bayan wasu shekaru, kawo Usman ya samu dama ya fita birni yayin karatu. Har ya samu aiki kuma yayi aure. Wata rana sai ya zo ma da mahaifina da wata bukata. Kusa mai mutanen birni. Na'am yaya. Yaya hanya? Wallahi hanya alhamdulillah. Sai dai kamar naga hanyar kama dai duk alalace take. To Usman kai dai ba dai a hakuri ba ko in tunda ka tabbata da dan cigaban naka san ai ba wani mai yawa bane ba. Sai dai Allah ya sauke ba za a ce. Kusa mai cin ta sha'anin ku abu ne. Ba ka dan tun da kai. Eh kenan. Ke ai ai. Ki ga ganin naki a gaba ne? Usman ke. Ah. Bismillah. Ajina muke ji shi. Ina jin shi. To. To namuna. So Usman ke nan mai duniya. Dan binni. Me rage nan? Ya duniya. Lafiya Allah wallahi mai ro. Sani. Me rage nan? Kina nan dai kin bukin kakkanje ko ina kin tattare kin hana kowa. To ya san ranka. To ai gashi nan yayin naka. Idan zai iya ƙara wata auren kadi da mun kai kake zuwa mai kai can waje duniya kana nan kana zuwa mai to idan Allah ya za a saki wata zaka hana ni ko ku ci akai bana so ai lokaci ne eh to shikenan ni dai ban ce komai kuma dai ka san dai soyayya ce ta kawun ta kata gidan ni ko haka ne ko baka ba haka ne kuma wajen ta ka girma ko ba wajen ta ka girma ba a wajen ta ne kuma sai ka kudi haɗa kai da ita sai ka ci gidan kudi da ita na wani fa kai ba na ta ba ta ina gani gaba ɗaya tun da na tafi haka na zo na tada gidan babu wani sauyi duk ta guda ka ganje ko ina to kana ta shikenan. Ya yalo. To yali san lafiya dan da ta ga ma za mu zo to abin da yasa tana da jarabawa ne yawa makaranta
to shi yasa nace kawai ta bari wani jikon sai mu zo Usman kai imani da boko kuma kai imani da Allah ka dinga saurara wallahi kai baka sani da kake girma wallahi ba boko ka girma wallahi to ai bokon ce ta kana haka har ka ganni nazo kake cewa nayi face nayi bulbul din ya kan bokon ta kaka ya akai daya kake dan busbus nake wato ni wato kai wani wanda bazan kai da kai ba ko to shikenan sai dai banga ya ta rika yawa kuma ka Usman sanda zuwa gayya yau wasannu yanzu nan nake tambaye ki daga bakin rafi nake yanzu kawata ta ce min ta ganka ka shigo da mota shine na taho kode ban ruwan bamba haka ne gaskiya ne yanzu abin da za a yi ki shiga ki tattaro kayan ki dan da ke zan wuce binne kai Usman ya zaka mun wannan gangan ciyaka to ka sani yata ta dai wannan karatun yahudanci aure zan mata amma ni fa na riga na yi zuciyata alƙawarin cewa yarinyar nan za ta ci gaba da karatu ne saboda in ka duba ka kalli yarinyar nan tana da kokolwa kuma ta gama primary ya kamata mu je da ita ta secondary a can sannan daga nan har illa masha Allah ina huyi almajar ma ya fako wato a tilfaza na tisto ƙarya kake ani na haife ta kai kuma kan nina ka bari idan bayan ba in ka yi iko da ita amma wallahi ba kai ba wai zuciyarka ta yanke ba kai sai ka ci mallakarka ya baka mallake ta ba tukunna sai ba ina mutu zaka mallake ta amma yanzu wallahi bi za a yi da abi wanda abin da ya dace kai abin da ya fi dace a yi kuma abin da kizo shi za a yi a wannan rana sai da rayuka gaba ɗaya suka baci sannan mahaifina ya amince da kyar bayan an kai ruwa rana har sai da kawo Usman ya tuna musu wasiyan da iyayensu suka musu akan kada ya sake kuntatawa kawo Usman tunda shine karami bayan wasu shekaru ina can birni har na kammala secondary na sai kawo na ya siya min form na fara computer school dan ya fahimci cewa na fi mai da hankali akan computer saboda shi ma abin da ya karanta kenan kafin result dina ya fito kasam sai mahaifina ya kira mu wannan shine dalilin da yasa komai nawa ya lalace Assalamu alaikum. Ha. Mun ke tafe? Wallahi. Kuma zuwa ba sanarwa? Ni ne na tura nace da Usman din ya kama riƙayya. Ba wani abu ne isa ba na tura nace su zo yi min da ita ta samu miji ne zan mata aure nan da sati biyu. Aure kuma yaya? Aure kuwa. To wane ne mijin yaya? Wane ne mijin? Sunansa Alhaji Isa a nan birni ya ganta. Yake santa. Yi mata magana ta za ta yi mawulakanci ko za ta jama aji. Shi ne dinga tambaya idan ta ba ya zo ya same ni. Ya ce ƙware ku ni ne ubanta kuma na ba shi ita. To yanzu ba sai kuma a bayani ba tare da an shawarce ni ko ina so ba. Tunda zan fahimce ki shawara ne ki ba Allah ne ba Allah ne ba ni ki ba kuma duk iya ta fadi duk iya uba ne ki fadi ta ki sai ba sai ta zaba ba in dai ta so ya albarka wallahi in ji ka wani ba ke ma dan ki sai albarka wallahi ko wallahi sai sun dauka har zaki dauki mun kaga shirin karatun ku ni take wannan magana shirin karatun ko kai baka cikin wannan magana ba sai ta haji ba sarariya mara kunya ai wannan yarinyar tunda ta je ta wannan babu sai abin da muka dani wallahi ba ku san tunda ku ne ku yi wannan yayin da siyo mutum ba da gaskiya ba siyo amma gaskiya ya bai kamata ba gaskiya saboda yarinyar nan fa tana dabta ta gama makarantar computer kuma daga nan tana kammalawa admission muke neman mata a jami'a sannan kuma sai a zo lokaci guda a ce za a datse mata karatun ta Usman na gaji wannan mulkin barkar da kake mun daman na baka fa wani a matsayin ka na kanina wanda idan bayan ba nan zaka kula min da su tuna fuskanci harka akwai lalata a cikin mu wani ya kullata ba duka kake kullata ni duk wannan shikin da take yi da sanin ka take yin sa kai wai Usman kai kake santa ne ne idan ba maka ci mana ka dauko akai aure tsakanin ku ita ne da ni da kai fa uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai har abada harami kake ita idan ba haka ba dan me zaka dinga mai irin wannan ko sai dinga bude wuta ne kai ka fa sanni fa kana karmi wallahi ba taba cin zalunka ba saboda mu ci ba zan ci akan ka kuma ni zaka zo kullawa wannan kullaliyar to wallahi ƙarya ne yanzu dai yayi shikenan naji nagode ma da ka bani dama har na dauke ta na kai ta binne har ta je ta gama sakanta wannan alfarmar da kai mun ma ina godiya amma gaskiya ina neman alfarma guda biyu to ina jinka
alfarma ta farko yaya ina so a daga bikin nan daga nan zuwa mako uku kafin nan ta ga makarantar computer ta na biyu kuma yaya ina son shi wannan magana alajin da kake magana na gunni ayi bincike akan sa tukunna tunda ka ce daga bunni yake to abinda zan ga maka wannan alfarma da kai ga guda biyu eh za a yi ba za a yi dai ba na farko bazan daga wannan aure ba da kake gani sai an yi shirin da mako biyu da ichi sannan kuma a rin bincike bincikanka idan yace ya fasa wannan kai ka jiwuta tunda san da kake na fuskan san da kake sai ka aure ta ai ba ma wannan magana gaskiya ne dai gun san Allah idan kake so kuma sai an yi shike da ni zan yi binciken ka ga binciken eh ni zan je ne bincike akan sa to ka je kai idan daga binciken ya ci ya fasa shike ne kai ukanka kuma ka sai in ga maka wallahi diya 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 in dai mai tarbiya ce wallahi abu wanda mijin da ubanta ya bata billahi allazi la ina illahu idan ta karbe shi idan ba sai tai arziki an ta san arziki ba kan Allah san Annabi Muhammad baka san ba wannan rinko ba ƙarya ne ba wata mace sai ko ba zuwa da kake ganin ta yanzu idan wannan ai uwar kace ma wannan yanzu zaka iya daura mata aure idan bayan bana nan tunda ba wata musulma da za a so a ce ta mutu gauruwa kaga wasu yaran banza yaran fiye ba su ta mutu banza ya mutu wai wasu ba ta aure ba to ba abun kunya bane ba ku ta mutu gauruwa ko ba ta wani uba ai kan dinka ruwan wanka da ruwan kamaruwa ko haka na shiga halin haula'i bani da aiki sai kuka domin bana son sa ji nake kamar zan kashe kaina kuma ban ƙara sanarsa ba sai ranar da kawo Usman ya zo yayin bayanin wane ne shi yaya wannan aladin da kake magana kake cewa ba za a je a bincike akan sa ba to na je nayi bincike wannan mutumin ba mutumin kirki bane mutumin banza ne ba abin da yake in banda yaje aure kananan yara yaje musiki kawai suke su Usmani kenan ai na ga maka wallahi za su so ka kama ka fadin bincike na ga maka ka je ka binciken nan balle ka jawo abin da za a zuwa fasa aure to yanzu wannan ba juwa kai ba kuma kana wasa da magota ne kuma shi arziki ka tawo ne an yi arziki an zuwa lafiya da sata da mai ta aidata mutum da yace kuma ka sani wallahi wannan shi ne karshe dirrin da ka saki zuwa mun da irin wannan bangaren akan sa sai ranka yi mummunan baci tunda abin ka gani mutumin nan fa duk dukiyar sa dai tarafa gaba ɗaya dukiya ce kawai ta haram ba shi da wani aiki in banda yaje ya ciwo haram ya zo ya tara wannan ba kula ce fa alulluba da fatar akuya fa ba mutumin kirki bane to ni in zaki nema da fatar akuya ni ya zama kani ne ni duk abin nan na riga na kina amma to kaga wani hakilin banza hakilin mafi kana tashin hankalinka wai me ya kani ne haba yaya da abin da zai a dinga duba a dinga sara ana duban bakin gata muna da asali mai kyau ya zamu dauki yar mu mujin ba mutumin da ba mutumin kike amma duk asalin ka dai ba Quraishi bane kai ko sune kashin asali yanzu mu haka kenan zamu zuba ido mu ga mutren din yarinyar mu ga mut ba ta tarbiya kawai kike sai mu je mu dauke ta gurin da za a je aure ta a fito ta zama bazaura muna ganin ta ni ne na ga maka na ma fasa bazan koma gidan baba mahaifina yayi nisa baya jin kira haka ya watsa wa kanin mahaifina kasa a ido har ta kai ga ya daura min aure shine ranan da abin bakin ciki ya faru wanda bazan taba mantawa da shi ba akasin daya aran sa fahimta bai daya aure na dole sa kuka da idaniya a garin gyara na gira ido yake moruwa assalamu alaikum tarka amarya amarya inye amarya amarya ai ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida subhanallah galli Allah na gode ma ai amarya eh ina ta gaggawa abokai na ma cewa ne wallahi ba za su shigo ba nan kin ga kaji ne da zabi har da talatalo nan kuma kaya ne ne so gaki da irin leman nan da tura suke cewa energy drink irin su fa hosdin ki karfi eh kar ka saki ka zauna kusa da ni mugu azzalimi kawai a kin ga abinda nake so in gane wai mahaifinki bai ga miki na biya sadaki bane ai na biya sadaki na biya da kudi masu yawa masu tsada na tattara na dunkula masa ai na biya sadaki ni fa mijinki ne kuma barin faɗa miki wani abu wallahi ana daurin aure maimakon ni in durƙusa in ciyo da mahaifinki na gode shi yake bi na yana ce min na gode sai cewa yake ya gode ya sha kuɗi kar
ka sake ka ce wa mahaifina zarafi wallahi. To ai ban ki sani ba. Ai ba ƙarya ne masa ba. Ba ƙarya ne masa ba. Za abin da za a yi. Bari in samu dan bace. Haba amarya. To kin ga yanzu za mu yi abu na sunna. Zan tu zan je in samu dan kewaya. Dan kyautata jikin na. Ko za mu je mu wankan tare. Allah ya sauke. To ya sauke ko? Wannan duk zaki daina kuma zan kashe bakin tsanya. Yanzu na maganin bari in kewaya in je in wanke jikina. Dan na ni kaina na ji ina tsami. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Ina kuma ta shiga. To koma ina ta ji za ta dawo ta same ni. Haba baby, ina kika tafi kuma haka. Ye? Yanzu ke sai ki fita ki banni kuma. Ye? Me ya haɗa ki da ku? Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai ta yadda cewa babu wanda zai iya rabanta. Zan shahada ita farin ciki. Zan ririta ta tamkar jaririya. Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata. Ba tsoron mata nake ba. Zan iya rasa kowa in jure. Amma jidda ba zan iya rasa ki in jure ba. Yaye me yasa to ba za ka samu abba ka faɗa masa cewa kana sona ba? Zuciyar jidda ba ta amince da ni ba ne. Jidda mutuniyar kirki ce. Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba. Ki taina kiran ka kira makauniya. Ka bani kawai in kira kaina makauniya. The only yacht to take used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movie Town, in collaboration with Temple Films Productions, stomps in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa. Ko me kake bukata daga gurina ina yi maka? To menene matsalarka? Babban matsalata ita ce mijin ke sake ki ne aure ki. Ban auren mashi da ita dan ya taka min ya ba. Ta dawo gida ina da wurin zama, ina da dakuna. Falala, ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole bane na fasa. Ba na yi. Ni kuke zargi da fasikanci? Babu tabbas. To ina so ki sani, aljannan ki tana karkashin kafata. To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zabi ɗaya ka saka ni a ciki. Tabbas Faisal baya cikin zuciyata. Duk abin da ya biyo baya, zaki kuka da kanki. Consequently, love in its unconditional. Ya ina miki magana zaki dinga tafiya haka. Wannan wani irin mutum ne. Sway, locate them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh. Gidan Yawa. Wallahi ina saki ganin ka kazo zance wurin babar mu. Alakar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu bane. Ba wata alfarma da talaka zai iya mai kudi. Wallahi yayi idan an bai bari ya aure ta mu kanmu mai shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinanan talaucin da ta gada a gurin uwanta. Kada ka fara cin rufa mutane baki mu nafa ka banza mu nafa ka hofi. Fidi ba fa sai muke wannan laifin ba fa. Ba ita ta mun laifi ba ko? Gidan Yawa. Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba me na rasa? Ka tattara ka bar gurin nan idan ba haka ba. Zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba. What happens when rejection influences tension, confusion, aggression and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story Jamila Dalami. Screenplay Najib Marbuchi. Producer Abdullahi Abbas and Abubakar Abaji Movie. Assistant Director Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
dole ne in kashe shi domin idan ban kashe shi ba asiri na zai tono idan kuma na bar shi a raye shi ma asiri na zai tono director Nasiru Alkoki gidan yawa visit YouTube search Temple Films TV subscribe press bell for notification hitting your screen soonest duniyar yau sai da kudi Allah ka ba mu kudi amin yan matan sai da kudi ha su ma sai na san naira da dola kudi ko wani kala la la kawai a shakala a a a sun ki su kula duniyar nan sai da kwarai sai mu Allah ka ba mu kudi sai mu duniyar nan sai da kudi Allah ka ba mu ka ba mu kudi amin yan matan sai da kudi ha su ma sai na san naira da dola kudi ko wani kala la la kawai a shakala a a a